su ɗin jarumai ne a fagen fama na jihadi, sannan kuma malama ne sun kwankwaɗi ilimin addini daga wajen Shehu Usmanu ɗan Fodiyo. Mutanen da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya baiwa tuta da garuruwan da aka tura su: Moddiba Adamawa, Malam Umar Dallaji Katsina, Malam Sulaiman Kano, Malam Musa Zaria, Malam Yakubu Bauchi, Malam Buba Yaro Gombe, Malam Isyaku Daura, Malam Gwani Muktar Misau, Malam Sambo Hadeja, Malam Dendo Nufe, Malam Alimi Ilori, Malam Ibrahim Zaki Katagum, Malam Ɗantunku Kazaure, Malam Muhammadu Wabi Jama'are, Malam Samba ɗan Ashafa Gusau. Ya Ubangiji ka jaddada musu rahama.